idan banin tsakanin shagon halin tarara da shi da magon mara mugu dan ban na dawo ana rage mutum da ba shi da ruwan lafiya ga mutane gaskiya bai kishi ana tawa da ba shi da baka karar nan to kuma ku shi ya fi duka amma ku ne duk hauka ma ku shi ya fi duka ina yin kokari fa ana ta wani matsa mai da ya tsaya kamar za ka yi kuna cikin dambe kuna cikin dambe kuna cikin dambe kadan banna sun dawo turmi na biyu kai da zama ko ka ce ka jini ko ka ce ka wani abu da ka san mu zai yi mun yi dambe ba tsaron tare da mu da ku ida ba ko maka da maka da kai duk da ma'azu da karo ko ya san da sai kaf ni kawai san da ai ga ni abin da nika ba inda na shawara kungiya su ta kungiya amma yan kallon ne zo ne aka daukaka ga